God have mercy upon us. Kasa me yake haɗa da kai? Wallahi baby ya wace matan nan da kake kana kula matan nan baby. Ka duba fa kaga mutum ba zai taba ci gaba ba. Baby na da ne wallahi kina ganin yanzu ko tafiya ne Allah nake naga na dawo. Na zo kawai mun zauna a cikin fala da muna zaune muna wasa da fulo baby na. Shikenan to Allah ya sa hakan ne. Ai da ma Allah ke shiryawa. So yanzu ya kamata mu je mu ci abinci me kuma wanka ko saboda kaga angon da zamu. Oga, ga Khadija tana kiran wayarka. A ba Khadija ba dai, Kabiru. What? Khadija kuma? Sunan ne na rubuta da manyan baki Kabiru. Ida smoke ibo. Da shi na gani Khadija ce? A Kabiru babe. Daga. Hello Kabiru. What?